Wannan kuma kira ne kai tsaye zuwa ga musulman Najeriya, domin a yau sarkin musulman Najeriya Alhaji Sa'ad Abubakar ya buƙaci da musulman Najeriya su fara duban watan Ramadanan 1447 na shekarar musulunci, wanda ya daidai da shekarar Bature wato 2026 17 ga watan Fabrairu nan da muke ciki. Wannan sako an fitar da shi ne a hukumance kamar yadda Majalisar Sarkin Musulmai ta fitar a yau Talata wato 17 ga watan Fabrairu da muke ciki a jihar Sokoto. Wannan sako da ke a rubuce yana ɗauke da sa hannun wazirin Sokoto sannan da shugaban kwamitin ba da shawara kan harkokin addinin musulunci. Sannan da daɗawa a ƙarshe kuma ga dukkanin musulmin da ya ga wannan jinjirin wata bayan faɗuwar rana kenan, to ana sa ran ya gaggauta kai rahoto zuwa fadar mai martaba sarkin musulmai wato Alhaji Sa'ad Abubakar domin tantancewa. Bayan haka kuma da zarar an gama tantancewa za a saki rahotanni kan da yiwuwar a ɗauki azumi ko kuma kar a ɗauka. Suma sun ƙara da nanata ba za a saki rahoton a ɗau azumi ba har sai an gama tabbatar da cewa an ga wannan wata. Matsawar ba a gani ba ba za a ce a ɗauki azumi ba. Sannan a ƙarshe kuma suka ce a wannan abu ne wanda ma aka saba da zarar lokacin watan Ramadana ya zo akan ba da umarni kowa ya je duba ba don komai ba, wani Allah yakan ba shi ikon gani wani kuma Allah baya ba shi ikon gani ma sai daga bisani. To a ƙarshe dai Ubangiji Allah ya ba mu ikon ganin watan Ramadana wannan shekara kuma mu yi azumi lafiya insha Allah rabbi kuma ya zama karɓaɓɓe wurin Allah. Amin ya hayyu.